da suke da kuɗi suka dora yara akan alaka ta kuɗi ka ba wa da kuɗi ka bashi mota ka bashi wannan ka bashi wannan ka bashi wannan ya saba sai ya zo soyayyar da yake maka dan abin da kake bashi da abin da yake bukata da abin da ba bukata wai shi dan gata toran da ka daina sai kaga dan ka na cikin ka ya juya maka baya saboda haka alaka da kai da yan uwanka da kai da ƴaƴanka da kai da mahaifanka da kai da wanda bai kamata a gina ta akan abin duniya ba an gane ko to balle kuma alaka da ubangiji wanda ya halicce ka yayi maka abin da zaka so shi kawai dan saboda ya halicce ka ya baka rai ya baka lafiya ya shirye ka yayi maka abubuwa da wa in ta uduni ma sallahi la tusu da za ku yi kokarin kirga ni'imomin Allah ba za ku iya kayyaje su ba to wayannan ni'imomin sun isa ku so shi sai ka yi